kai suna ta nuna butulci, yanzu ai ba mai nuna mahalai. Kwarai yanzu ai babu amana, yanzu burin kuwa kawai ka zauna. Baka da kuɗi ko baka da sana'a, in ka samu kawai bakin ciki su nuna. To me ake yi da wannan batu? Kawai dan an ga kana ci gaba, sai a mai da kai tamkar karamin yaro dan an ga kana haƙuri. Gaskiya ne akwai gyara a gaba, 'yan matan ma yaudara suka sa a gaba. Burin su cuce ka si gaba, instead of su dinga yi maka kamar haka. Yanzu dai bana son hayaniya, bana so na dinga nuna wariya. Ka manta magana mu da sadiya, ƙarshe ta koma ta neman dariya. Ok guys, ku dan tsaya a nan, ya kamata mu tsaya a nan, tunda mun gane matsalan, mun riga ai mun zo.